zaki yarda sun mai taura mai ke ya ce mai arewa 25 zo karkarin so da ku ce arewa 25 zo karkarin da Allah sa arewa 25 kasance tare da mu a tashar mu ta arewa 25 ta kuce billahi lazi da masu zadan mu da masu zan mu da masu kin mu da masu kaunar mu da masu haifan mu da masu ba mu kuɗi da marasa ba mu kuɗi gaba ɗayan ku kar ba ga zagi iyaye ba na ji kana da masu haifan mu kuna ji Allah ya saka muku da magana ku kasance da mu a medicine mana am arewa 25 ga mu ga yan arewa 25 mun haɗu a location ko ba ko mun kakara dan Allah kun ga mu a hanya mu ku gane mu ku nuna